ko zan samu lokaci kuwa. Makin waye ne kuwa ko dai na san baki sani ba amma suna na Alhaji Sadauki da shahararren da aski da ake kai labari na kuwa da mata gaskiya ina da alfahari da kai ina arziki a ƙasar nan gaba ki daya don haka ina son in zama da ke zamu iya kai ma da dangane na daga nufin da fara sai ya ce ta gaskiya ne bisa da wato kai na wuri ya san kuma ta wato da shi ya garanci ba tare da kusan juna ba ya requestin wani abu a wurin kuma insha Allah na san za ku yi amincewa shi sai ta har na yi trusting kai na aure na tambaye ki akan shi ya ba ku sai soyayya ya ke lafiya sai ya ra'ayi kenan ba ta an saba da mata na nemi soyayya a wurin ki ce mu ka gaba a kamata ku yi cewa an bada shawara yanzu nake bukatar soyayya idan kin aminta faɗa mai idan kuma akwai wani sauran labari a gare ki sanin na muke mata ba sanin da ba a sha wani insha Allah ya kamata Amsaru, lafiya da kike yi a nan? Wannan kuma wa? wannan bawan Allah ne tsarin yana To ke kuma sai kika ce mai me? To aiko ya kamata a cikin da a saurayi wannan ba magana ba ana magana bayan yaro talaka don ya shakin don haka ba abin da aka yi cewa tsakanin ka da kai ba ma shi ba san kowa ne ba san ko kai waye ba. ni ne abin da sadauki wanda kake jin labari a duniya Oh, dama kai ne Alhaji Sadauki ni ne sun labari ke. ni ne zai sadauki na shakin mai kudin da kake jin labari Haka ne fa. ina son ka sarrafa min da soyayya yare zan ba ka ke da abin da kake tsammani ka fahimce abin da ke so kenan idan ba haka ba ni kuma akwai hanyar zan bi domin in mallaki wannan yare don haka yi shawarar da zuciyarka da abin ta baka sukan bayani kai malam wani mataki za ka ɗauka a kan shi a kai na daga gani a shi yake da ɗauki mataki game da shi idan bai sarrafa min soyayya amma ta kowace hanya zan yi bi domin cimma burin rayuwata in dai game da ke to malam na ce ina son ka ne ban ma ko gama shawara ba ruwa da ke shawara ko gaji ba kawai dai ina son To kai Alhaji Sadauki kake ko zaki? alai sadauki Oh, to sunan ka ne. To kai ka ce kana son ta baka bincike ta ba tana da wanda take so ko ba ta wanda da wanda take so. wannan ba wani abu ne arziki na kaɗan ya isa sai da soyayya To Alhaji ai abin da nake so ka gane a wannan zamanin na yanzu ba komai ne arziki musamman fanni irin na soyayya. zamani a wayan shi yana alfahari da ina da arziki zan yi amfani da shi iya da wani To ka je ka gwada arzikin a duk inda kake tunanin sai ma amfani a wani. Amma ni dai a guri da wallahi kai ba ka da arziki da zan sayar ma da soyayya ba saboda wanda yare da kake gani. Ta rayuwa ta ce babu abin da kake da shi a duniyar ga wanda za ka bani in sadauka maka da soyayya ta. Wallahi ba ka da shi. to shi kenan babu damuwa Amsa zuwa. Da ba ka da ya to ye da yaron nan bai san wa yake cewa alai sadauki ba ba shi a yana lamba mu duk da kana yana bari zan turo maka da wani hoto na wani gaya ka duba haka ne ko za ka iya gane shi zan sa ka yi min aiki zan biya ka duk abin da ba ka cikin insha Allah zan turo maka hoto ko turo wasu da zan tura maka sai ka duba haka zai san da yake kana ji kai Fahad magana wannan da nake maka wallahi akwai wani Alhaji Sadauki
wanda ke son wannan yariyar da nake ma magana ka gane ko ina jin ka. to abin ne tun bai damu na gaskiya har ya fara bani su saboda ina ganin akwai barazana da nake gani saboda shi wannan Alhaji Sadaukin yana tare da 'yan iska wanda ba su jin magana ba su da aiki sai ta'addanci saboda ni akwai wani abokina da ke ban labari kan magana to amma duk abun da baka gani ba kaga bai kamata a ce kayan hukunci wallahi an ce mun yana tare da 'yan ta'adda da 'yan iska waɗanda komai za su iya mutum Ai kai abokina sani. ina jin Kakka damu da wannan. Tunda hakka gana je jami'a. Tunda kaga har na je jami'a na zauna da 'yan iska 'yan ta'adda. Mahi akasarin babu irin abubuwan da bamu gani. Kai mahi akasarin in zan nuna wasu abubuwa nan za a ce ni dan ta'adda ne. So da kakka damu da wannan duk abin da yake so yayi da kai ni zan kare maka komi. malam lafiya ka tare mana hanya mun dawo nan ka tare mu me ke faruwa Wannan shine ko? Ka ce shine malam shine wa? Ba na wayan nan. Wannan ba gani waye wannan? wannan ai hoto na ne lafiya me ke faruwa ne Kai ne ke neman Hafsa'u yariyar mai gida. ni ne ke nema Hamsa'u To ko ka rabu da ita ko jikinka ya gaya maka. Fahad ka ji abin da nake faɗa ma ko Daga ta abokina kakka sa wani fargaba kan neman yarinya. Ai mace kalanda ce. Duk wani fargaba da zai maka da barazana kakka rabu da ita. Ba za ka taɓa rabuwa da ita ba. ka duba fa abin da wannan mutumin ke faɗa mana Ka fita mutum shi karamin kwaro ne. Babu abin da zai iya maka. Kai waye? Kuwace-kuwacenka ba zai sa in yi fargaba da wadin magana da na yi ba. To bari in gaya maka. Mahaukacin kare nike sai sarka, mugun magangari sai kura, dan akuya gangaro wuyan kai kare. Ka gane ko? Ko na gangaro wuya na ba zai taba kallewa ba. To bari in gaya ma. Har Allah. In ka ji ana har Allah. To ka fita. Ko in sa ka layin da na sa shi. Wallahi ko lahira ta yi babu. Ina jirance da ita. Dama ni mai zuwa lahira nake nema. Okay? Aka ce ko? Kwarai kuwa. Bari in baka sakon mai gida. Ka gane ko? Ya bari mu da shi mana. Salim dan ba muri. Me suke nuhi ne sun wuce da Salim? Wallahi ko raina zai kare sai na ɗauko Salim.